ka mutu da ka mutu kullum ka dinga kwana da wannan kana tashi da wannan kullum ka dinga kwana da tashi zaka yi kwanciyar kabari yadda muke darasin nan wataran daren ka na farko a kabari ke da kai wannan kwanciyar da kai ka dinga tuna wannan ka dinga tuna wannan ka dinga sassauta ma kanka ka dinga rage rigingimu ma kanka akwai kwanciyar kabari akwai tashi a gaban Allah akwai sakamako wuta ko aljanna ka dinga wannan tunanin da gaske ne ka dinga wannan tunanin Allah yace ka gargadi waɗanda suke tsoron atada su zuwa ga Allah subhanahu wataala kuma sun san in an tada su ba wanda yake sai kwace su a gaba ga Allah kullum ka dinga wannan so ba abinda zaka dinga tunawa ba kenan ka dinga tuna laifi ne kake yi kar ka yaudari kanka ka bari kawai ka bari kar ka bari ka mutu kana yi ka bari ka nemi taimakon Allah ka nemi taimakon Allah ka daure ba wanda zai sunkuya ya dukufa da tuba da koma zuwa ga Allah Allah ya ce mishi ni ban yadda ba baraka tuba ba Allah baya haka ko shirka kake kace zaka tuba Allah zai buɗa maka kofa amma matsalar shine idan ka bari kana wannan abun zaka yi dan dana sanin da ba zai maka magani ba Allah ya tsare zaka yi dan dana sanin da ba zai maka magani ba kullum ka dinga tuna za a tafi da kai gaban Allah kullum ka dinga tuna za a tafi da kai gaban Allah Allah ya ce to waɗanda suke wannan tunanin Allah ya ce ka musu wa'azi da Qur'ani su da su ji kuma da su gyara su da su ji kuma da su gyara وأنذر به الذين يخافون أن يهشروا إلى ربهم الله يتكى قرقدي وأن دسكي سوران تادسو دزائي أكيس زواء أبين ججنسو ليس لهم من دونه ولي ولا شفي كما باسو دواني متي مكي كو متي تي كما باين الله دزي إيتي مكونسو لألهم يتكون الله يتكى دنسو زمما ستكوا دسوران الله don su zama su takawa da tsoron Allah yana daga cikin rigingimin alkiyama mafi girma shine lokacin da za a yi tashin alkiyama ɗaya daga cikin matsalar da dan adam ke fuskanta shine ba ruwan kowa da kowa duk duniya ba ruwan kowa da kai ba ruwanka da kowa alajali kai lissafi ko a Najeriya ne yau aka waye gari don Najeriya ba ruwan kowa da kai ya za ka rayu bare ranan alkiyama duk wata alaka za ta katse fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun fa idza nufika fi suri Allah ce idan aka yi busa a cikin kaho fala ansaba bainahum ba wata nasaba a tsakanin su wai wannan wani